tana ɗaukaka darajarsa a wajen Allah, tana ɗaukaka darajarsa a wajen mutane. Idan ka riƙe sallah akwai wani haske da ubangiji ta'ala yake sawa a fiskanka, wanda duk wanda ya ganka zai ga wannan hasken. Shi yasa zaka ga ake bambance musulmi da wanda ba musulmi ba. Wannan wanda ba musulmin ba ko da fari ne kaman balarabe, wannan musulmin kuma baki ne kaman kwalta, amma in ka duba fiskansu zaka gane wannan musulmi ne wannan ba musulmi bane. Saboda me? Saboda hasken sallah da ke fiskansa da hasken imani da ke fiskansa. In ko baka gane ba to shine canjawa kansa kala, ba irin kalan da ubangiji ta'ala ya rina shi da shi ba. Don Allah ta'ala riga rina musulmi ya ce sibghatallah wa man ahsanu minallahi sibgha. Haka Allah ya rina ka daban kake a cikin al'umma. Amma in baka bi Allah ba, baka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to kai ne ka canjawa kanka rinin. Idan an ganka sai a dinga shakkan kai musulmi ne ko ba musulmi ba. To sallah takan ɗaukaka darajanka a wajen Allah, ta sa maka kurjini a idon jama'a saboda lizimtanta da kake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataaya wa yarfa'u bihi ad-darajat? Qalu bala ya Rasulullah. Qala isbaghu al-wudu'i ala al-makarihi wa kathratu al-khuda ila al-masajid wa intizaru salati ba'da as-salah fadhalikum ar-ribadu fadhalikum ar-ribadu fadhalikum ar-ribadu. Manzo Allah sama ya ce ba zan nuna muku abun da in kun yi shi Allah zai kankare muku zunubanku kuma ya ɗaukaka darajanku ba? Suka ce ka nuna mana ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sama ya ce wato cika alwala. Abu na farko shine kai alwala cikakkiya in za ka yi sallah, ba facal facal ba. Sannan na biyu da yawaita taku zuwa ga masallaci. Duk sallanka a masallaci, ina ka je masallaci, ina za ka dawo masallaci, ko masallacin koda yana nesa, wannan yawan takun da za ka yi ƙarin lada ne a wurinka, kuma ƙarin ɗaukakan daraja ne, kuma zai kankare maka zunubanka ne. Sai ya ce da kuma sauraron sallah bayan sallah, ka je ka yi nafila kana jiran farilla, ko ka yi azhar ka jira la'asar, ko ka yi magariba ka jira isha. Wannan Allah zai kankare maka zunubanka da sababinsu, sannan kuma ya ɗaukaka wato darajanka, ya ɗaukaka darajanka a wajen Allah da kuma wajen mumini. Sannan daga cikin amfanin sallah fa'idanta shine za ta zama sababi na shiga aljannanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce 5 salawatin katabahunna Allahu alal ibad man ata bihinna wa lan yudayyi bi shay'in istikhfafan bi haqqihinna kana lahu 'inda Allahi ahdun an yudkhilahu aljanna wa man lam ya'ti bihinna falaysa lahu 'inda Allahi ahad. Yace duk manzo sama yace salloli guda 5 ubangiji ta'ala ya wajabta su akan al'umma. Dukkan wanda yazo da sallah 5 yazo da su yanda suke bai tozarta komai daga cikin haƙƙin su ba, to yana da alƙawari a wajen Allah, Allah zai shigar da shi aljanna. In ko bai yi salloli guda 5 ba, bai da wannan alƙawarin a wajen ubangiji subhanahu wataala. To kaga idan ka rike sallah zaka zama mutumin kirki, zaka zama wato bawan Allah, zaka nisanci sabon Allah, Allah zai kankare maka zunubanka, zai ɗaukaka darajanka, zaka zama mai kima a cikin al'umma, sannan a ƙarshe kuma zaka je ka shiga aljanna. To wannan dukkaninsa misalai ne na tsoron Allah wanda matashi ya wajaba ya siffantu da su kafin ya zama wato matashi mai tarbiya, mutumin kirki. Abu na gaba, dole ne ya zama yana da iffa, shine kamewa daga dukkan abin da ubangiji ta'ala ya haramta, kamewa daga shirka, kamewa daga haramun, kamewa daga zina, kamewa daga ta'addanci da dukkan abubuwan da za a ce haramun ne. Wajibinka ne ka kame daga shi. Idan baka kame ba, to za ka je ka fada cikin sabon Allah, kuma kai mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne. Kuma dukkan wata fa'ida da mumini yake samu na sauƙi a rayuwa da jin daɗin rayuwa da walwalan zuci da rahama ta ubangiji ta'ala da ya tanada wa bayansa, kai baka cikinta. So da haka dole ne ka zama ka kame. Kar ka zama, in ka zama mai yin zina, to kai ba mutumin kirki ba ne. Dole ne ka kame. Iffu ta'iffu nisa'ukum fil mahrami wa tajannabu ma la yaliqu bi muslimin inna zina daynun fa in aqrabtahu kana alwafa min ahli baytika fa'lami law kunta hurran min sulalati tahirin ma kunta hattakan li hurmati muslimin. Ka kame daga dukkan abubuwa na alfasha, Allah ta'ala ya haramta su. Idan ka kame da sababin wannan, matanka sai su kame, ‘ya'yanka su kame, saboda kame wanda ka yi. Idan kai mutumin kirki ne, idan ka san mutunci, ba za ka je ka keta mutuncin wani ba,
ba za ka keta mutuncin yar wani ba. To zina bashi ne in kai sai a rama akan iyalinka, saboda haka ka ji tsoron Allah ka kame daga wannan. Shi kuma kamewan in ka nemi ka kamin Allah subhanahu wataala zai maka gamon katar ka zama kamin medin, kamar yadda manzo Allah sama yake cewa wa man yasta'fif yu'iffuhu Allah, duk wanda ya nemi ya kame to Allah ta'ala zai sanya shi mai kamewa. Sannan ka kame daga wato ainihin shaye-shaye, domin shaye-shaye sune ummul khaba'is. Da giya ake magana a kanta, idan mutum ya sha giya sai a ce kowane abu ma zai iya yi, saboda idan ya sha ta zai fita daga hayyacinsa, zai dinga yin abubuwa bai ma san yayi su ba. Saboda haka sai ta zama ummul khaba'is. In aka ce wane yana shan giya to sauran sabon Allah karka tambaya yana yi kawai, duk sauran fasikanci zai iya yi domin yayi babban. To idan mutum yana shaye-shaye ko da baya shan giya wanda suke gusar masa da hankali, to ya tabbata matsayinsa ɗaya da mai shan giya, domin manzala su ma ya ce kullu muskirin haramun, duk wani abu mai sa maye haramun ne, ko duk abu mai sa maye giya ne, kullu muskirin khamr. Saboda haka da kai da mai shan giya ba ku da bambanci, sawa'un ƙwaya kake sha ko kuma taba kake sha ganye ko kuma solution kake zuƙa, ko za ka je ka sa kanka a shadda ne ka shaƙi warin shadda ka bugu, ka san mayen ma hadda na hauka da na ƙazanta da na rashin hankali, ko ma wani irin abu ne kake yi, hukuncin kaɗai da mai shan giya. Ka zub da mutuncinka, ka lalata addininka, kuma kowane irin sabon Allah za ka iya yi. To ba yanda za a yi a ce matashi yana da tarbiya ya zama bayi da kamewa, ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai ya zama mai kamewa. To wayannan shaye-shaye da suka zama ruwan dare, matasa suke ɗaukansu, suke lalata addininsu da sababinsa, kuma suke lalata rayuwarsu. Duk mutumin da yake shaye-shaye, na farko addininsa ba zai taɓa tafiya daidai ba, na biyu kuma rayuwarsa ba za ta tafi seti ba. Ya zama shi ba komai ba a cikin al'umma, ya rusa rayuwarsa, ya mai da kansa mutumin banza mara mutunci. Rayuwar duniyan, jin daɗin rayuwar duniyan ma ya haramta wa kansa, don ba zai taɓa jin daɗin rayuwar duniya ba matuƙar yana cikin wannan shaye-shaye, yana shan abin da ke sa shi maye. Abdullahi bin Fodiyo ya kawo aibubbuka guda 6 akan abin da ya shafi shaye-shaye. Yace fasittatun uyubuha fa'uddaha kasawatul qalbi wa khudh ihdaha wa tufsidul mala wa tamhu an-nura kafaka bi thalathati al-madhkura wa tamna'u al-haya'a wal muruwa fatruh hadaka Allahu zaka ash-shahwa wa tufsidu al-aqla wa kun faqiha wa sammi man yashrabuha safiha wa asluha min baladi al-kuffari fafham bima aqulu la tumari. Yace aibobinta guda 6 ne. Na farko wato shine abun nan qasawatul qalb, wato kekashewan zuciya. Duk mutumin da yake shaye-shaye zaka samu zuciyarsa a bushe ne, babu tausayi, babu imani. Sai zaka ga zai iya fasa kwalba, sai ya je ya fasa jikin wani da ita, ya ɗauki takobi ya sari wani, kai in kana wurin sai ka ji tsikan jikinka na tashi, hankalinka ya tashi, amma shi ko damuwa bai yi ba saboda zuciyarsa ta bushe, ta kekashe saboda shaye-shaye da yake. To dukkan wanda zuciyarsa ko ta kekashe, babu abin da bai zai iya yi ba, alkhairi bai zai shiga zuciyan ba, sai dai sharri kawai. Ta zama kamar zukatan Yahudawa, thumma qasat qulubuhum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati wa ashaddu qaswa. Saboda haka zuciya in ta kekashe, alheri bai zai shiga ba, sai dai sharri kawai take so. To duk mutumin da ke shaye-shaye, illa na farko da zai samu shine kekashewan zuciya, ba maganan alkhairi a tare da shi, addininsa bai zai tafi daidai ba, rayuwarsa bai zai tafi daidai ba, kuma zai zama dan ta'adda, zai zama dan ta'adda, shi kan ya lalata rayuwarsa gaba daya. Sai ce na biyu akwai bata dukiya a cikinta. Dukiyanka ne zaka je ka sayi ganyen nan ko solution ko taban, ka je ka kesta kana konawa kuma tana cutar da kai, wanda ubangiji ta'ala ya ce wala tulqu bi aydikum ila taluka, kar ku jefa kanku halaka, wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima, kar ku halakar da kanku, Allah ta'ala yana jin tausayin ku. Wannan taba sigari wacce in an sha ta ba a maye, ita kanta tana halakar da mutum. Shi yasa kamfanonin taban, ban san anan Najeriya ba, a waje dai yanda na sani, ana sharɗanta musu su rubuta a bayan kwalin taban cewa fa taba tana gaggawan kashe mutum, haka ake sai da ita. Ban san ko anan ba wannan dokan ba. Ta a kwalin da ka saya din a baya an rubuta fa cewa tana kashe mutum, tana saurin kashe mutum, kuma haka da ka saya ka sha ka kashe kanka da kanka.
ubangiji ta'ala ya ce kar ka kashe kanka, yana jin tausayinka, don kuma zaka je ka sai abin da zai kashe kanka. duk wanda yake to ka duba wannan fata ba ce wata ba ta sa maye, ba ma waccar wanda take sa maye ba, ita wanda take sa maye kan daga ganin ka ma an san kai mutuwan tsaye kawai, sallan gawa ne kawai, kabbara ya fudu ne kawai ba a maka ba, amma sunanka lalacecce a rayuwarka, kana dai numfashi amma kuma ba a raye kake ba, domin duk wani alkhairi da ake samu na rayuwa kai baka da shi gaba ɗayansa, babu alkhairi a tare da kai, babu wani haske a tare da kai. to ita wannan taban ma haramun ne. wani na cewa yaquluna la nassan yuharrimuha lana fa wallahi qad ja'u bi azami firyatin wa kaifa wa ahlul ilmi qalu biman'iha kama fassaluhu fi fununil adillati. suna cewa wai babu dalili da yake haramta taba, yace wallahi ƙarya suke, ya malamai sun yi bayani tare da dalilai nassoshi na alqur'ani da hadisi da suke haramta almubazzaranci, suke haramta kai wani abu da zai cutar da kanka. jikinka amana ne Allah ta'ala ya baka, in ka cutar da jikinka kai aikata haramu. shi yasa Allah ya ce karka jefa kanka a halaka. hankalin da Allah ya maka ya riba ka da dabbobi, ya bambance ka da dabbobi da shi, kai kuma kana son ka gurbata shi sai ka zama dabba, ka zama kamar dabba, to wannan Allah ta'ala bai yadda da wannan ba, saboda haka haramun ne. to zaka je ka kista ashana ka saya ka kista ka kona kudinka da kanka, wannan barnan dukiya ne. musulunci bai yadda da barnan dukiya ba, wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. kar ku yi barnan dukiya, Allah baya son masu barnan dukiya. Allah ta'ala sai ya jarrabe ka da sababin wannan. wani yana can bayi da na cin yau yana nema, iyalensa ba su da abin da za su ci yana nema, kai kuma kana kista ashana ka sai abu ka kona shi, cutar da kai zai ba, amfanar da kai zai yi ba. wa tufsidul mala wa tamhu nura. illa na uku yana shafe wa mutum hasken imani da musulunci. idan mutum yana shaye-shaye da kaga fiskansa zaka gane, in kaga hannunsa ba haske, kafansa haka, kana ganinsa babu wani walwala a fiskansa, ba alaman mutunci a fiskansa, ba alaman imani. saboda ka ta tafiyar maka da hasken imaninka da hasken musuluncinka, wanda Allah ta'ala ya yi maka, yi rina ka da shi, wanda za a bambance ka da shi tsakaninka da wanda ba musulmi ba. yanzu kai lalacewan kan ma gara ma wani wanda ba musulmi ba, an gan shi za a ga dai dan fatansa da lafiya, bakinsa da waye, kai kuma duk inda aka duba za a ga lalace kake. to kaga kai da kanka ne ka tafiyar da wannan hasken. wannan hasken kuma mumini yana bukatarsa. idan kai mutumin kirki ne, ba ka so a shafe maka hasken imani ba, za ka so duk inda kake zama akwai kurjini na mutunci da imani a tare da kai. to wanda yake shaye-shaye an ɗauke masa wannan. yanzu da a ce mutum yana shaye-shaye sai je yana neman mata, sai aka zo aka ce ka je ka tambaya masa, kai kanka za ka ji tsoron tambaya masa. kuma idan ka je ka tambayi wani ma faɗa za ku yi, don in ya san shi zai ce ya don ka rena ni za ka zo ka tambaya wa ne ka ce in bashi yata, kuma ka san halin da yake ciki. in bai sani ba zai bincike akan halayensa, zai tambaya ya ce ya mutumin kirki ne, yaya halayensa yake, za ka iya cewa mai shaye-shaye ne? idan ka faɗa bai zai bashi ba. saboda haka idan kana shaye-shaye, mai nema mai zuwa ya tambayo maka mata ma sai ka rasa, sai dai wanda ya zama labudda babu yanda ya iya sai ya yi haka din, amma sai ka nema ka rasa, kuma ba za ka auri irin matar da ya kamata ka aura ba, saboda kai ba mutumin kirki ba ne. ku daina wannan motsi nan, ba na son ka. saboda haka ka riga ka shafe haske wanda yake tare da kai, haske na imaninka da na musuluncinka da na kasancewanka mutumin kirki. saboda haka a cikin al'umma da an hango ka, akwai inda ma wallahi baka isa ka shiga ba. mutanen kirki ake nema aure, kana zuwa za a dakatar da kai, za a ture ka, wannan ba wurin shiganka bane. amma da baka da wannan fentin, kana zuwa sai a barka ka shiga, amma daga ganin yanayinka kawai dan kwaya ne, ba za a barka ka shiga ba. kaga wannan hasken ne aka shafe maka. wanda bai san fa kana sha bane fa, in ya ganka zai gane cewa kai mutumin banza ne, sai ya ture ka kawai, ba za ka shiga wurin ba. to sai ya ce wa'annan guda ukun ma kawai ai sun ishe ka: bushewan zuciya, barnan dukiya, shafe hasken musulunci da imani a fiskarka. to amma duk da haka sai ƙara guda uku, ya ce taba ko ƙwaya ko shaye-shaye suna hana mutum jin kunya. mutum zai zama marar kunya idan yana shaye-shaye. ba ka ganin irin yadda suke yi? duk rashin kunya ta ƙare ga wanda yake shaye-shaye. komi zai iya faɗa, kowane abu zai iya yi, duk rashin mutunci zai iya yi wa wani, ba abin da bai zai yi ba, saboda baya cikin hayyacinsa ai. kuma koyarran da bai sha ɗin ba ma akwai burbuɗin wannan illa na wannan shaye-shayen a tare da shi.
za ga duk ɗabi'unsa sun zama wasu iri kawai marasa kyau. To wannan kunyan kuwa wata riga ne wanda dole ne musulmi ya sa ta. Idan baka sa ta ba, babu yanda za a yi a ganka mutumin kirki. Shi yasa ya zo a hadisan manzon Allah sassama, idza lam tastahi fasna ma shita. Idan baka jin kunya ka je ka aikata abin da ka ga dama. Ma'ana in kaga mutum yana aikata abin da ya ga dama kawai, ba abin da yake daidai ba abin da ya dace ba, to bai da kunya ne. Inda yana da kunya bai zai yi ba. kuma manzo sama ya ce alhaya'u la ya'ti illa bi khairin, kunya baya zuwa sai da alkhairi. Alhaya'u khairun kulluhu, kunya gaba ɗayansa alkhairi ne. Kai kuma shaye-shaye ya tafiyar maka da kunya, ka zama marar kunya. Ina alkhairi a tare da kai. idza lam takhsha aqibatan layali wa lam tastahi faf'al ma tasha'u ya'ishu almar'u mastahya bi khairin wa yabqa al'udu ma baqiya al-liha'u ala wallahi ma fi al-aishi khairun wa lad-dunya idza dhahaba al-haya'u. Yace idan mutum bai ji tsoron Allah ba, bai ji tsoron tashi alkiyama ba, bai da kunya, ya je aikata abin da ya ga dama. Yace itace yana ci gaba da rayuwa idan bawonsa na jikinsa, amma ka je ka samu itace ɗanye ka sassaƙe bawonsa gaba ɗaya daga sama har ƙasa ka gani bushewa zai yi. To haka idan an cire wa mutum rigar kunya lalacewa zai yi. Yana zama mutumin kirki idan akwai kunya a tare da shi, idan mutumin kirki. Saboda haka mutum yana rayuwa da alkhairi idan akwai kunya a tare da shi, amma in babu kunya kuma to babu alkhairi a cikin rayuwarsa. To shaye-shaye yana sa mutum ya zama marar kunya. Sannan na biyar shine yana tafiyar da mutuncin mutum. Babu mutunci kwata-kwata. Duk mai shaye-shaye ya sani bai da mutunci, sai dai a ji tsoronsa. Idan dan ta'adda ne shaye-shayensa na sa shi ta'addanci, wani zai ji tsoronsa ya saurara masa, amma ba wai don yana da mutunci a wurinsa ba. In ka zo ka tambayi wani ya baka naira 5 ya baka, to ya ji tsoronka ne, ba wai don mutuncinka ne ya baka ba. Kada wata ran ka zo ka sassare shi ne kila, ko ka zo ka gaya masa baƙaƙin maganganu. To kaga wannan kawai ya isa a ce mutum ya rayu rayuwa ba ta mutunci ba. Ai mutunci yana daga cikin abdaruratu sit, abubuwa guda 6 wanda dole ka kare su. Akwai saunu da irzi, wato kare mutunci. Mutuncin wani ma ba a yadda ka ce ba, ballanta za ka ci mutuncin kanka. To ina mutunci ga mutumin da yake shaye-shaye? Kaga babu mutunci, babu kamewa tare da shi. Sannan na shidan yace wa tuzhibul aqla wa kum faqiha wa sammi man yashrabuha safiha. Yace taba ko kuma wiwi ko kuma shaye-shaye suna tafiyar da hankali. Wannan kowa ya sani, suna tafiyar da hankali. To yanzu wannan hankalin da shine manadu taklif, wato maratayan bari na shari'ar musulunci. In ka ji ana cewa mutum ya sallah mai hankali ne, ka yi azumi mai hankali ne, ba mahaukaci ba ne. Mahaukaci ba a umurtansa da wani abu na alkhairi ko wani abu na sharri, ko a ce ya bar sharri ma shi haukansa za ta iya sawa ya aikata. To yanzu wannan hankalin da shi ne ya sa ka zama musulmi, ka zama ɗan adam wanda za a iya cewa ya karɓi addinin musulunci, ya bambance ka da dabbobi. Shine ka je ka jefar da shi, ka cewa Allah kai baka bukatan wannan hankalin, kana son a mai da kai kamar dabba. Domin dabba ba ta da hankali, zuciya kawai take da shi. Sannan take gane wannan abinci ne, wannan ruwan sha ne ta sha, ko in ka buge ta gudu, amma ba hankali ne da ita ba. To kai ka tafiyar da hankalinka da kanka. Yace dukkan mai shaye-shaye ka ce masa wawa, inji Abdullahi bin Fodio. Me yasa? Saboda bai san yadda zai sarrafa dukiyansa ba, yana barnata dukiyansa ga abin da zai cutar da shi. Shi yasa ubangiji ta ce wala tutus sufaha amwalakum. Idan mutum aka mutu aka bashi da dukiya, in ba mai wayo bane aka ce kar a bashi dukiyarsa domin zai barnata ta. To ga wani ne yana kista mata ashana, yana kista mata. Yace kuma asalin ma shaye-shaye nan daga garuruwan kafirai ne, ba daga garuruwan musulmi bane. Zuwa yayi, amma asalinsa kafirai ne suke yinsa. Shi kuma kafiri dama ubangiji ta'ala ya ce dabba ne. Yace ulaika kal an'ami bal hum adall, kaman dabbobi suke, sun fi dabbobi bata. Saboda haka don sun yi ba abun mamaki bane. Duk shaye-shayen da za su yi, da iskancin da za su yi, da rashin hankali, dama Allah ta'ala ya gaya mana cewa su kaman dabbobi suke, sun fi dabbobi bata. To kai kuma musulmi ai ba dabba bane, kai mutum ne wanda Allah ta'ala ya karrama. To ta yaya kuma za ka je ka jefa kanka a cikin irin waɗannan abubuwan har ka mai da kanka ba mutum ba, ka mai da kanka kaman dabba? Wajibi ne matasa su kiyaye irin wannan misali na kawo. Amma duk wani abu wanda yake na saƙon Allah, da duk abun da yake zai jawo fushin Ubangiji subhanahu wataala, to dole sai ka bar wannan abun kafin ka zama mutumin kirki. Dole ka zama afif, mai kamewa daga dukkan wani sharri, daga dukkan wani abubuwa wanda suke na haramun, na saba wa Ubangiji subhanahu wataala.
sannan na uku daga cikin alamomin wato tarbiyyar matashi shine ya zama yana kame sharrinsa ga barin mutane. Yana kame sharrinsa ga barin mutane. Me ma'anan kame sharri? Karka zagi wani, karka bugi wani, karka ci dukiyan wani, karka kwace wani, duk wani abu karka taba mutum akan haƙƙinsa. Shine ka kame sharrinka. Wato dan adam shi ba wai gaba ɗayansa alkhairi bane, a'a kowane dan adam da ka sani akwai sharri a tare da shi. To amma bayin Allah na gari suna kame sharrin, ba za su cutar da wani ba da sharrin su. Sai ka kame shi kai kawai, kamar yadda baka son a cutar da kai haka ba za ka cutar da wani ba. Abu na farko, kar ka zama mai zagin jama'a, mai cin mutuncin mutane. Manzala sama ya ce kafa bil mar'i ithman an yahqira akahu al muslim, ya ishi mutum laifi ya walakanta dan uwansa musulmi. To ka zama na mai kare mutuncin dan uwanka musulmi, kar ka zagi wani. Manzala sama ya ce inna min akbaril kaba'ir an yal'ana ar-rajul walidayhi. قالوا كيف يلعن الرجل والديه؟ قال يسب أبا الرجل فيسب أباه ويسب أمه ويسب أمه. manzo sun ce yana daga cikin manya-manyan laifuffuka ya zama da mutum ya tsine wa iyayensa. Sabai suka ga girman wannan abu, ta yaya Rasulullah mutum zai tsine wa iyayensa? Yace to shine ya je zagi baban wani, wancan din sai ya zagi babansa. Kaga ya jawo babansa zagi kenan, ya tsine wa babansa. Ya zagi mahaifiyar wani, shi ma wancan sai ya rama ya zagi mahaifiyarsa, ya jawo mahaifiyarsa zagi kenan, ya zagi mahaifiyarsa ya tsine mata. So da haka duk mai zagin mutane ya sani yana la'antan iyayensa ne, yana la'antan iyayensa, domin dole zaka ja musu zagi. To ashar ba naka bane. In kaga mutum yana ashar, yana zage-zage, baƙaƙen maganganu da cin mutuncin jama'a, to wannan matashin ba mai tarbiya bane. In yana da tarbiya bai zai yi wannan ba. Kuma harshen kan nan sai ka kame shi ne kafin ka zama mutumin kirki, kafin ka zama bawan Allah. Izal mar'u lam yakhzun alayhi lisanahu falaysa ala shay'in siwahu bi khazzan. Idan mutum bai kiyaye harshen sa ba, to ba abin da zai iya kiyayewa. Shi yasa manzo sama da wa'azi Mu'adh bin Jabal sai yace ya Rasulullahi kamin nasiha, sai yace kuffa alayka hadha, ka kame harshen kai, nuna masa harshen sa. Mu'adh bin Jabal yace ya Rasulullahi a inna la mu'akhazuna bima natakallamu bihi, yanzu magana da muke yi ma za a kama mu da shi? Sai yace sakilatka ummuka wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Yace mahaifiyarka ta yi asaranka, akwai abun da yake gaggawan kai mutane wuta ya kifa su ta hancinsu ko ta fiskansu fiye da abin da harshensu yake girba? Ai bakin ne ai. To kana iya ganewa ne mutum ne wallahi daga lafuzan da suke fita a bakinsa. Idan lafuza ne na alkhairi, lafuza ne na mutunci suke fita, to kai ka san mutum ne mai mutunci. Shi yasa Allah ta ce wa qulu lin-nasi husnan, ku ga mutane kyakkyawan magana, al-kalmatu tayyibatu sadaqa, kalma mai daɗi sadaka ne. Ka faɗa wa dan uwanka kalman da za ta sa masa farin ciki, ba wanda za ta ɓata masa rai ba. In kaga ko mutum yana baƙaƙen maganganu da ashar da batsa, wannan ba mumini bane. Manzo sun ce laysa al-mu'mini bid-da'ani walal la'ani walal fahashil badhi, walal fahishil badhi. Mumini ba mai yawan sukan mutane ba, ba mai yawan tsine musu ba, ba mai yawan zagin su ba. Mumini ba mai batsa bane, baya batsa. To da zaran kaga mutum lafuzansa batsa, ashar, zagin jama'a, cin mutuncin mutane, to kai ma ka san ba mutumin kirki bane. Kuma wannan kawai ya ishe shi aibi. Kafa bil mar'i aiban an tarahu lahu wajhun wa laysa lahu lisan. Ya ishe mutum aibi kaga fiskansa, kaga mutum amma ya bude bakinsa kuma sai kaga ina bakinsa babu kyau, makami ne. To wannan alaman ba mutumin kirki bane. To ka kame harshenka idan kana son ka zama bawan Allah mutumin kirki. Sannan ina daga cikin wato kame sharrin mutum, ya kame sharrinsa ga barin mutane. Karka zudda jinin kowa, karka bugi kowa. Zudda dukan wani zalunci ne, zudda jinin wani zalunci ne ba tare da haƙƙi ba. Idan matashi ba mai tarbiya ba ne, dukan wani ba wani abu ne a wurinsa ba, zudda jinin wani ba wani abu ne a wurinsa ba. Ya fasa wannan kafa, ya fasa wannan kai, har ma ya je ya kashe wani. Manzala sun ya ce la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kada ku dawo kafurai bayana, shashin ku da dukan wuyan shashi. A sai aikin kafurai ne, ba aikin musulmi bane. Mumini baya wannan. Manzo sun ce la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatl rajulin muslim. Duniyan nan ta gushe ta tarwatse shi fi sauki wajen Allah ta'ala akan a kashe ran mumini guda daya. To matasa idan suka lalace, yan ta'adda suke zama. Yan ta'adda za su iya kashe junansu, kuma suna iya kashe wani, ba matsala bane a wurin su. To kaga wannan abu babban al'amari ne. Gara ka je ka rusa ɗakin Kaaba
akan ka je ka kashe ran mumini, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. to ta yaya za a yi mutum ya zama mutumin kirki yana dukan jama'a, wanda duk ayyuka ko da kai mutumin kirki kana ayyuka na alkhairi, in dai kana saran jama'a, kana zudda jinin wannan, ka zagi wannan, ka bugi wannan, to wannan ladan sallan da kake da ayyukan ka na alkhairi gaba ɗaya za a ɗauka a ba wa mutane, kai kuma a je a jefa ka a wutar jahannama. wa'inda ka zaluntan su kake wa aikin, kamar yadda manzo sama yake cewa atadruna manil muflis, kun san waye muflis? Suka ce wanda ya kuɗi suka ƙare, arziki ya la'i suka ƙare, suka ce shine wanda bai da kuɗi bai da kadara. manzo Allah sama ya ce to wannan karami ne na duniya ne, yace wanda yake da arziki ya rushe shine wanda zai zo ranar kiyama yana da sallah cikakkiya da azumin sa cikakke, aiki duk ayyukan na lada da ake bukata akwai su, kaga yana da ladan da zai kai shi aljanna. amma fa yati fa qashata haza wa daraba haza wa zalama haza wa safaka dama haza fayuda haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi hatta idza faniyat hasanatuhu ukhidha sayyi'atu sahibihi faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. zai zo ranar kiyama da dukkan wannan ladan, amma ya zagi wannan, ya bugi wannan, ya zalunci wannan, ya zudda jinin wannan, a dinga lissafa ta'addancin da yayi, sai a dinga biyan su da wannan ladan har ayyukansa na alkhairi su kare, ladan sai kare, wasu ba a biya su ba, sai a ce to ina zunuban ku, sai a ɗauko zunuban a rage musu nauyi, sai a zo a tsora masa, sannan a jashi a je a jefa shi a wutar jahannama. duk ayyukan da na alkhairi ya zama aikin banza, saboda yana zaluntan jama'a, bai kame sharrinsa ga barin mutane ba. kar ka dinga cin dukiyar mutane da barna. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaikum, da jinananku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne a gare ku, ku ci na ƴan uwanku. kar ka zudda jinin ɗan uwanka, kar ka ci dukiyan ɗan uwanka ba tare da jin daɗin rai ba, sannan kuma kada ka ci masa mutunci. ya allazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum, kar ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna. la yahillu malu mri'in muslimin illa bi dibi nafsin minhu, ba lata ka ci mutum ya ci dukiyan mutum musulmi sai da daɗin rai. shi ma kafirin bai halatta ba, sai dai in yaƙi kuka yi tsakaninka da shi kaɗai bi ganima, amma ko kafiri ne ba a yadda ka je shagonsa ka balle ka ɗauki dukiyansa ba, ta na musulmi. hanyoyin cin dukiya da barna suna da yawa. akwai sata, shine ka ɓuya ka lallaba ka ɗauka ba a ganka ba. akwai fashi da makami, shine ka je da makami ihun ka banza, ka je da makami gidan mutum ko ka tare shi a hanya, ko ya ihu ma ba bai iya kubutar da kansa ba, wani ba zai kawo masa kulala ba, ɗauki ba, ka je ka sace masa dukiyansa. wannan sai Allah ya tambaye ka ranar alkiyama. akwai kwace, ka danne mutum da ƙarfi ka kwace. akwai fisgewa, akwai aikin shila, ko shila kuke ce masa ne ko me, mutum yana rike da wayansa a cire a fisge ko da kuɗi ko da waye, duk wannan cin dukiya da barna ne. wallahi ranar alkiyama sai Allah ya tambaye ka, sai ka biya shi. kuma wannan bai zai sa kai arziki ba, alamar lalacewa ne. wallahi duk wanda kaga yana ɗauke sace wani fashi, wani shila, wani fisge kuɗin wannan, ka fisge a dukiyan wannan, a haka za ka ƙare. wallahi sai dai in ka tuba, don Allah ta'ala bai zai wa abun albarka ba, domin ka cuci wani. tunda ka cuce shi, shi kuma zai maka Allah ya isa. in ya maka Allah ya isa, ko wannan abun zai kama ka. don manzo sama ya ce ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. ka ji tsoron addu'an wanda ka zalunta, ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. Allah yana karba. a wata riwayan ubangiji ta sai ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin, na rantse da girma na da buwaya na, wallahi sai na taimake ka ko ba yanzu ba. haka zai ga wanda ya wannan addu'an, kuma Allah sai ya kama ka. inna Allah la yumli lil zalimi hatta idza akazahu lan yuflitu. Allah yakan saurara wa azzalimi, in ya kama shi fa ba zai kubuce masa ba. kuma yau da gobe sai Allah ya kama ka, kuma maganar rayuwarka ta yi albarka. kana cikin irin waɗannan halayen na cutar da jama'a, to wannan kan kayi ban kwana da shi. don ubangiji ta ce innal ladhina amanu innal ladhina yuzina almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu butanan wa ithman mubina. duk masu cutar da mu'mine maza da mu'mine mata ba tare da wani laifi ba, to su sani sun dauki babban ƙarya da kuma zunubi mai girma. ai Allah bai zai dale ka ba. tun a nan duniya Allah zai nuna maka, ya kwashe maka albarka, domin kai da ƙarfi ne, wani zai je nemi abu da guminsa, kai kuma ka zo ka ce sai ka kwace. kuma babu tausayi a tare da kai. matashi mutumin kirki shine wanda zai zama mai tausayi a cikin al'umma. in ka ji tausayin wani sai Allah ya ji tausayin ka, in baka ji tausayin wani ba Allah ba zai tausaya maka ba. inna ma yarhamullahu min ibadihi ar-ruhama, waɗanda Allah ta'ala yake tausayawa a cikin bayinsa su ne waɗanda suke jin tausayi. ar-rahimuna yarhamuhumur rahman
irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu jin kai masu tausayi su ne wanda Allah ta'ala yake jin tausayin su. Ku ji tausayin waɗanda suke ƙasa, wanda suke sama kuma sai su ji, wanda yake sama sai ya ji tausayin ku. Saboda haka in ka ji tausayin bayin Allah sai Allah ta'ala ya ji tausayin ka. To bayan da za a yi ka zama mutumin kirki ba tare da wato ainihin kana jin tausayin na ƙasa da kai ba, kuma ba tare da kana girmama na sama da kai ba. Manzo Allah sama ya ce laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Baya tare da mu wanda baya tausayawa na ƙasa da shi, baya girmama na sama da shi. Kenan ma ka zama kana jin tausayin al'umma, don ka fi ƙarfin mutum ba za ka je ka masa ta'addanci ba, za ka ji tausayinsa. Sannan kuma ya zama na sama da kai kuma kana ganin girmansa. Duk wanda baya girmama na gaba da shi, wannan ba matashi ne mai tarbiyya ba. Sawa'un babanka ne, yayanka ne, babbanka ne, kawunka ne, abokin babanka ne, abokin yayanka ne, duk wani wanda yake sama da kai a shekaru, ko ka fi shi kuɗi, ko ka fi shi ilimi, ko ka fi shi wayewa, dole ne ka daraja shi idan kai matashi ne na gari. Ubangiji ta'ala ya wajabta maka wannan, kuma idan baka yi haka ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baka tare da shi. Dole ka zama mai bin iyayenka. Ai alamar lalacewar matashi ya zama shi baya saurarawa na gaba da shi, baya bin iyayensa, baya musu da'a. Ina maganar nagari? Sabon iyaye zai dulmuyar da kai cikin wutar jahannama. Manzon Allah ya ce inna min akbaril kaba'ir ala adullukum ala akbaril kaba'ir qalu bala rasulullah qala al-ishraku billahi wa uququl walidain. Daga shirka sai saba wa iyaye. Ta ya za ka yi albarka a rayuwarka ta duniya baka saurara wa iyayenka ba, baka daraja su ba, baka girmama su ba? To ba ma iyayenka ba, duk wanda yake sama da kai ka ji kana daraja shi, kana girmama shi, kuma komin matsayinka ai ya fi ka shekaru, kuma ya riga ka zuwa duniya, kuma duk yanda kake wallahi akwai abun da ya sani wanda kai baka sani ba, akwai abun da ya jarraba wanda kai baka jarraba shi ba. Shi sama ne suka ce innal umura idhal ahdasu dabbaraha duna shuyukhi tara fi sayri hal khalala. Duk al'amura in iya matasa ne suka shirya shi, ba sa shawara da manya, to sai an samu matsala a cikin tafiya. Saboda haka manya suna nan da girmansu da shekarunsu, ka daraja su, ka girmama su, ka mutunta su. Kai ma za ka zo wannan matsayin na ƙasa da kai sai su daraja ka, su girmama ka. Amma in ka walakanta wani, to wallahi kai ma sai an sami walakanta ka. Idan baka girmama babanka ba, baka daraja shi ba, kai ma ƴaƴanka sai sun walakanta ka. Kana ji kana gani suna ramawa babanka ne, suna ramawa kakansu. Allah ta'ala zai sa su walakanta ka walakanta a duniya. Saboda haka in kana girmama na sama, to kai ma za ka rayu a cikin wato ainihin mutunci. Abu na gaba shine matashi dole ya zama yana da sana'a. Dole ya zama yana da sana'a. Ana na mai lokaci amma ni ba zan tsaya ba. Ka daga kawai abun nan ɗinka. In na zo ƙarshe wurin fatiha, in na zo zan yi addu'a sai ka sauke. Sai na ƙarisa insha Allah. Don ban taɓa yin karatu a wannan unguwar ba. Matashi dole ya zama yana da sana'a. Domin idan baka da sana'a, to lalle ko shakka babu, wannan ita ma alama ce na cewa zaka lalace. Zaka zama baraho, zaka zama mai shaye-shayen, zaka zama dan fashi, zaka zama mai cin mutuncin al'umma, zaka zama mai zaman banza, shine albadala. To wannan ko idan ka rasa abin da zai shagaltar da kai, to dole ne kuma ka je ka shagala da abin da bai da kyau. To shi yasa musulunci bai yadda da mutum ya zauna haka kawai ba. Abin da ake so ko dai a ganka wajen ayyukan alkhairi na gyara lahiranka, ko kuma a ganka wajen ayyuka masu kyau domin gyara duniyarka. Wato ya zama kana da sana'a. Idan mutum bai da sana'a, to alaman cewa zai lalace. To ina ganin za mu canja kasa insha Allah, za mu tsaya a nan sai mu ɗaya kasa ɗin sai mu ɗora daga kan maganar sana'a. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ci gaba da laccan mu na mai taken tarbiyyar matasa. Insha Allah abu na shida shine matashi ya zama yana da sana'a.
daga lokacin da kaga zai zama baka da sana'a to ka samu babban sababi daga sabuwan sharri na lalacewar rayuwarka gaba ɗaya. Domin duk wanda bai samu abin da zai shagaltar da tunaninsa da ƙarfinsa ba to zai samu ko inda zai je kai shi a inda bai da amfani. To shi yasa musulunci shi bai yadda ka zauna baka da sana'a ba. Gashi dai abu kuɗi kake nema, duniya ne zaka nema, amma kuma ana son ka neme ta din. Ka samu abin da zaka rufa wa kanka asiri, za ta kare ka daga sharurruka masu yawa na ta'addanci, na sata, na shaye-shaye, na gulmace-gulmace, na zaman banza, na jin haushin jama'a da cutar da mutane da ta'addanci. Wallahi in kana neman abin kanka duk baka da wannan lokacin, baka da wannan lokacin. To mutum dole ne a lokutan da ba lokutan ibada ba ya zama kuma lokuta ne na neman abincinsa. Manzo sama yana cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nasi as-sihhat wal farah. Ni'imomi guda biyu da yawa mutane an kware su a wannan ni'imomin ba su sani ba, wato ba su ci riban su ba. Shine lafiya da faraga, lokacin da kake da time. To kuma a rayuwarka gaba ɗaya babu lokacin da kake da daman yin abubuwa kamar lokacin da kake matashi, lokacin da kake ɗan shekara 15 zuwa ɗan shekara 25 a zuwa ɗan shekara 40. A wannan lokacin ne kake da dama. To idan matashi ya zauna ya miƙe kafa, wai shi bayi da sana'a, sai dai ya je nan yayi hira, ya je nan yayi hira, wai sai dan wani abu in ya taso talauci ya matsa masa, ya je dan wani dan job ake cewa abun ko, kai baka da wata sana'a tsayayya, sai ka je ka dan samu dan 500, ko ka je ka roki wannan ya baka ko ya hana ka, ka je ka zudda mutuncinka anan. Mutane suna walwala a rayuwarsu, kai kuma kana nan ka jefa kanka a cikin kunci, kuma kana da ƙarfin da zaka yi wannan. Idan ka tsufa ne ba za ka iya ba, wannan ai akwai uzuri, sai mu ce ƴaƴanka su tallafe ka ko su ƴan uwa su taimaka maka. Amma da ƙarfinka kam ya zama baka da sana'a, to daga nan ka rusa tarbiyyanka gaba ɗaya. Dole ne ka cike wa'annan gurabu na lokutanka da da'a wa Allah subhanahu wataala da ayyuka alkhairi da kuma neman wato ainihin abinci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Bukhari yace la an yahtadiba ahdukum huzmatan ala zahrihi khairun min an yas'ala ahadan fayudiyahu aw yamna'uhu. Yace mutum ya je ya ainihin tafi jeji, ya je yayi dami na kirare, a wata riwaya ya dauki igiyansa ma tun daga gida ya je ya dami na kirare ya doro akan bayansa, ya zo ya wato sayar ya samu abun da zai ci. Yace shi yafi masa alkhairi akan yaje yana roƙon mutane, don ƙarshen rashin sana'a shine bara, shine ka kama roƙo. Yace ya bashi ko bai bashi ba, masu ruwan nan ku yi haƙuri, ba yanzu za a riba shi ba. Ya bashi ko bai bashi ba, wato idan ya baka ma ka kaskanta, idan bai baka ba ma ka kaskanta, kuma rashin sana'anka ne ya jawo maka. Idan mutum ya zo ya baka ba tare da ka roƙa ba, to wannan akwai izza a cikinsa. Amma duk da haka ka zama mai bayarwa yafi akan ka zama mai karɓa. Manzo sama ya ce al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla wabda biman ta'ulu. Hannu mai bayarwa shine hannu na sama, yafi hannu mai karba. Ka fara da iyalinka. To kai zaka zauna ka miƙe kafa, wai babu abinda kai zaka iya yi wani sai dai a maka, kai ba za ka amfani kowa ba sai dai a amfane ka, baka da sana'a. To kai ka zama ciko a cikin jama'a ke, domin khairun nasi anfa'uhu lin-nas, mafi alkhairin mutane shine wanda yafi amfanin jama'a. Kuma rayuwa cuɗe ni in cuɗe ka ne, kai ka taimaka wannan ta wannan bangaren, shi kuma ya taimaka maka. Annasu linnasi min hadarin wa badiyatin ba'dhun li ba'dhin wa illa yashkuru khadam. Mutane suna taimakon junansu ko sun sani ko ba su sani ba. To kai sai zama wai sai dai a taimake ka, ba za ka taimaki jama'a ba. Sannan a cikin hadisin Bukhari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma akala ahdun ta'aman qattu min amali yadihi fa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min amali yadihi. Mutum bai ci wani abinci ba mafi albarka, mafi alkhairi kamar abin da ya nema da kansa. Saboda annabi Dawud shi ba ya ci ma sai abin da ya nemo daga kansa. Wato da za a aje abinci guda biyu, wannan abincin kai ka je ka nemi kuɗi ka saya aka dafa maka, wannan kuma wani ne ya kawo maka shi kyauta, to wanda ka je ka nema da kanka din yafi albarka akan wanda aka kawo maka kyauta. To zaka ji ne da ka miƙe kafa komai sai, amma rigan da kai ka je kai gumi ka saye ta tafi albarka akan wanda wani ya kawo maka. Saboda haka kai kuma ka tsaya cewa sai dai a baka, kai baka da sana'a. To kaga wannan kana bata wa kanka lokaci ne. Annabawan Allah ma suna da sana'a. Manzala sama yana kiwo kafin ya zama annabi, yana kiwo ana biyan salada. Annabi Dawud haddan ne, abun nan makeri ne, yana kira ana biyan sa. Annabi Zakariya najjar ne, kafinta ne, yana aikin kafintanci.
sayyidina Abubakar dan kasuwa ne ya rayu har manzo sama ya rasu yana kasuwancinsa. Sayyidina Umar dan kasuwa ne, lokacin da aka nada shi khalifa, sayyidina Abubakar aka nada shi khalifa sai ya dauki kayansa zai tafi kasuwa. Sayyidina Umar ya tare shi an ya ce ina zaka je? Ya ce zan tafi kasuwa. Ya ce kasuwa bayan Allah ya dora maka nauyin jama'a? Ya ce to me zan ci? sai ya ce a ya dawo. Shikenan aka tara sabai aka ce to a sa masa albashi a baitul mali. Sai aka sa masa albashi sai ya karba. Da ya karban kuma abun da ya ce kun riga kun sani sana'ata da nake yi kafin in zama khalifa tana ɗaukan nauyin iyalaina. Yanzu kuka ce a'a in tsaya don jibintan al'amuran ku kan na je na yi sana'ata, to lalle ko in na ci wannan dukiyan da ake bani na albashi na ci halal. Kaga akwai izza a cikin wannan abun. To amma in ka zauna ko da dai za a taimake kan kai ma ka tashi mana aga kana yi wa kanka. Idan kana yi wa kanka mai taimakon ka ma zai ji daɗin taimaka maka. Amma in ba ka yi wa kanka fa zagin ka ake, wallahi ko an baka za a zage ka bayan idonka. Kuma za ka ɗauki ƙasƙanci, ko ka samu ko baka samu ba in ka roƙa wallahi za ka ɗauki ƙasƙanci. Ko manzo sama ya ce la tazalul mas'alatu bi adikum hatta yalqa Allah azza wa jalla wa laysa ala wajhi mus'atu lahmi. Wato mutum bai zai gushe ba ya roƙa nan ya roƙa wai bai da sana'a, to sai har ya zamana zai haɗu da ubangiji ta'ala babu nama a fiskansa, wato ya zubar da mutuncinsa tun a nan duniya. Wallahi babu abun kunya kamar matashi mai ƙarfi zai iya sana'a, wai ya je kuma yana fara wai wane taimaka mini, wane in wannan ya bashi dan shashayi ya tafi can ya je nemi na dan wake ya ci, ya tashi sai bukatarsa ta tashi a Allah taimaka mini kaza, zan yi kaza. Wannan abun kunya ne a matsayinka na matashi mai jin ƙarfi. Musulunci bai taba yadda da wannan ba, domin ka tozartar da kanka, ka walakanta kanka, kuma Allah ta'ala ya daraja ka a matsayinka na dan adam, walaqad karramna bani adam. Allah ya ce mun daraja dan adam. To saboda haka idan kai haka baka bi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya dora sahabbansa akai na sana'a ba. Kuma Aisha radiyallahu anha tace kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ummala anfusihim, sahabban manzo sun kasance masu aikin kansu ne, wato suna da sana'o'in da suke yi. In gari ya waye da su je su fita su nema, har sai ya zama idan sun dawo guminsu ya haɗu da dottin jikinsu, masallaci ya dinga wari. Maza su yana ce musu da wiktasaltum, ku dinga yin wanka mana, in kun dawo daga wurin sana'an ku dinga yin wanka. Kaga ba a ce a'a ku zo ku rage sana'a ko ku zauna haka ba, ku dinga yin wanka. Kaga aikin karfi kenan suke yi. Idan an zo an nemi taimako, mutum bai da abin da zai taimaka na addini, sai ya je kasuwa ya yi dako ya ɗauka ya a kansa, ya samu kuɗi sai ya zo ya bare ya ce ni ma ga nawa fi sabilillahi. Yanzu wanda ya yi wannan zai gagare shi ya je nemi abun kansa. To da zarar ya zama baka da sana'a ka lalata kanka. Imamu Shafi yace la naqlu sakhri min qulalil jibali ahabbu ilayya min matnir rijali. Yace wallahi in je saman dutse na dauko kattikatin duwatsu in dauko a kaina na zo na sayar in samu kuɗi yafi mini akan wani yayi wahala wai kuma yazo ya bani. Yafi mi gara mini haka. Ina sani a yanzu akwai waɗanda suke zuwa wannan duwatsun a dinga fasa su, ana mai da su kwankire, da hannu suke fasawa. Suna mai da su kwankere, suna turawa abu, suna yi kashi-kashi, ana zuwa ana saya. Don Allah yanzu wannan bai zai burge ka ba? Wallahi in taimako ne irin wannan shi ya fi cancanta a taimaka. Na sha faɗa masu sana'a su suka fi cancantan a taimake su, ba waɗanda ba su da sana'a ba. Domin mai sana'a ya nuna tsakaninsa da Allah yana neman abun kansa. Kuma idan ka taimake shi ya ci gaba, shi ka huta da shi, shi ma sai dai ya taimaki wani. Amma wanda ya zauna kawai ya miƙe kafa da ƙarfinsa da komai, ka zo ka taimake shi, wallahi ka ɗaure wa ƙarya gindi ne. Ka ce ma ya ci gaba da wannan zaman, kuma wannan ba alheri ba ne. Yaushe dai zama magidanci yanzu idan ya yi aure ina zai iya riƙe matansa, in ya haifu ina zai iya riƙe 'ya'yan, kuma mawa zai bashi matan. Duk wanda ka zo ka nemi 'yarsa abu biyu yake bincike, biyu yake a kanka. Kai mutumin kirki ne? In an samu wannan sai a ce to me sana'arsa, sai an tabbatar da sana'a, don ba za ta zo ta ci kaya ba ai. Idan ka kuskura ka ce kai imaninsa kawai za ka duba ko ba sana'a za ka ba shi, wallahi da gudu yarinyar za ta dawo gidanka, kuma baka mata gata baka mata adalci ba. Saboda dole sai da abinci, dole sai yana da sana'a. Ba a ce sai ya tara kuɗi ba, in dai yana da sana'arsa wanda zai je nemo a yi cefine a ci, shikenan za ka iya ba shi. Wannan kuma arziki na Allah ne, wataran zai iya zama mai kuɗin. Wama yadril ghaniyu mata wala yadril faqiru mata ghinahu wala yadril ghaniyu mata ya'ilu. Talaka bai san yaushe zai zama mawadaci ba, mawadaci bai san lokacin da zai talauce ba. Amma fa sana'a kan fa wajibi ne. Muawiyah bin Abi Sufyan bai da sana'a, da Fatima bint Qais ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawaran ta aure shi. Manzon Allah ya ce karki aure shi, bai da komai.
karki aure shi. Saboda haka ba za ka zo don kana jin tausayin mutum ko menene ka ce wai za ka ba shi mata ba da sana'a ba. To ka duba idan za ka nemi aure fa sai an binciki sana'anka ne kake yi. To kaga idan baka da shi ka zudda mutuncinka, ka zudda mutuncinka gaba daya. Saboda haka sana'a izzan mutum ne, mutuncinsa ne. In dai kana son ka kare mutuncinka a rayuwarka, wallahi ya zama kana da sana'a ko dan kaɗan take kawo maka an ga ƙoƙarinka za ka yi mutunci a cikin al'umma. Amma wallahi in baka da shi ko gaban kana zuwa gaban mawadaci sai ji zuciyarsa ta tsinke kawai, sai ji hankalin siyata da ka zo kana zagaye ko baka neman ba ma sai a ce wannan gaisuwan da yake kawai rabu da shi, yana son a bashi wani abu ne. Sai ga mutane suna ta kau da kansu kawai ba sa yi da kai. In ka zo kana magana cikin jama'a ba ta da tasiri ko kaɗan, ba ka da kima a cikinsu. To kuma rashin sana'an kuma shine zai jawo ka je kana barna, ka zama ɗan ta'adda a cikin jama'a, ka zama ɗan shida, ka zama ɗan fashi da makami, ka zama mai shaye-shaye, ka zama ɗan ɗaukan amarya, ka zama kwarto, ka zama ka shiga nan ka bugi wannan, ka more ka sari wannan, duka wannan aiki ne na dabbanci. Wallahi tallahi musulunci bai yadda da wannan ba. Kuma idan ka ɗauki wannan sana'anka ne kawai kai ka rayuwanka ka lalace ne fa. Wallahi ba wani jin daɗin da za ka yi kana da irin wannan halin a ce wai a rayuwanka kana jin daɗi, don baka da kwanciyar hankali. Wanda ya ganka ma bai ga mai jin daɗi ba. Don kana son mutuncin kanka da jin daɗin rayuwarka, ka zama mutumin kirki, sannan kuma ya zama kana da sana'a. Abu na ƙarshe, matashi mai tarbiya na gari shine wanda za ka ga abokanansa mutanen kirki ne, da bayin Allah yake abokantaka, ba abokantaka da ‘yan shaye-shaye. Ai ka ga mutum yana abokantaka da ɗan shaye-shaye to kawai ka haɗa su kawai. Abokin ɓarawo ne, ja su can ka haɗa su. Domin adil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Yace karka tambayi mutum halayensa, ka duba su waye abokanansa kawai, domin kowa yana koyi da abokinsa ne. Fa in kana za khairin fa sahibhu ta'tadi wa in kana za sharrin fa janibhu sur'atan. Idan mai sharri ne ka nisance shi, in mai alkhairi ne kai abokantaka da shi. Wato in abokinsa nagari ne, in abokinsa mutumin banza ne, mutumin banza ne. Saboda haka kenan in dai kai mutumin kirki ne to za a ga abokanenka kuma mutanen kirki ne, domin abokantaka tana tasiri. Ba yanda za a ce kullum kana tare da mutanen banza kuma a ce baka ɗauki ɗabi'unsu ba. Amma in abokanenka ko mutanen kirki ne to za a maka zaton za ka yi tasirantu da su ka zama mutumin kirki. Wa kulli salihina akan wa khillan wa kun an kulli fahishatin jabana. Ka zama aboki dan uwa na mutanen kirki, ka zama mai tsoron alfasha. To shi yasa idan matashi yana son ya zama nagari to ya nisanci abokanai waɗanda ba nagari ba. In dai bai nisance su ba to shi ma zai fada, ko da a yanzu baya yi, domin abun tun kana ganin sa ba daɗi har ka zo kuma baka damu ba ana yi, har wata ran kai ma ka yi, shikenan sai ka zama irin su. Ubangiji subhanahu wataala yace al-akhillahu yawma idhin ba'dhuhu li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Duk wasu abokanai ranar kiyama suna gaba da juna sai dai masu tsoron Allah. In dai akan shaye-shaye ko ado, akan ta'addanci ko fashi da makami ko cutar da jama'a, to ko shakka babu ranar kiyama za ku dinga tsine wa juna. Wannan yace ai kai ka lalata ni, wannan ma yace kai ne, wannan yace kai ka bata ni, wannan ma yace kai ne ka bata ni. Haka za ku dinga tsine wa juna, kuna zagin juna, ba za ku amfani juna da komai ba. Ubangiji ta Allah ya ce sai masu tsoron Allah. Su kuma masu tsoron suna daraja juna. Wallahi ba don kai ba, ai ni kan da na lalace. Ba ni ma ba don kai ba da na lalace. Ku dinga tuna abubuwan da kuka yi na alkhairi a nan duniya. Kuma wallahi in kana aboki da mutumin kirki ko aikinka bai kai ka shiga aljanna ba, zai cece ka ranar alkiyama. Zai cece ka. Saboda abokantaka da alaka. Domin mu'minai, mala'iku da su yi ceto, annaba da su yi ceto, mu'minai ma da su yi ceto, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kafin ubangiji ta'ala ya zo yi nasa. Shi yasa Imam Shafi yake cewa uhibbu salihin wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa in kunna sawa'an fil bid'a. Yace ina son mutanen kirki duk da ni din ba irin su bane, tawazu yake yi. Yace amma ina fatan in ina tare da su dan samu ceton su ranar alkiyama. Amma duk mai sabawa Allah yace wallahi ba na tare da shi, ko da yake ni din ma ba mai sabon Allah ne, tawazu yake. To shine Imam Ahmad ya bashi amsa, yace tuhibbu salihina wa anta minhum wa minkum sawfa yalqawna ash-shafa'a wa takrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa qaqa Allahu min sharri al-bid'a. Yace kana son mutanen kirki, kai kana cikin su Imam Shafi'i, kana cikin mutanen kirki. Yace ko mutanen kirki za su samu ceton ku. Yace baka son mai sabawa Allah, yace to Allah kare ka daga sabon Allah. Ka duba anan bai ce kai ba kuma baka sabawa Allah ba,
saboda me, saboda wala karka tsarkake wani, shi ma kuma bai tsarkake kansa yace ni bana sabawa Allah ba. saboda haka zaka kai ka dauki kanka mai laifi ne, ka yi ƙoƙarin kare kanka daga laifuffukan da nisantansu, ka ji tsoron Allah a cikin al'amuranka, sai Ubangiji ta'ala ya gyara ka zama bawan Allah, mutumin kirki mai tsoron Allah. To duk abokantakan da ba tsoron Allah ne ya haɗa ta ba, wallahi sai ka yi nadama ranar alkiyama. Ubangiji ta'ala ce wa yau mai abdu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu sabila ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Mutum ya ciza yatsansa, mutumin wanda bai da tarbiya ya ciza yatsansa ya ce ina ma na riki tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya laitani takhassu ma'ar rasuli sabila, ina ma na bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wayyo Allah ya shiga uku, ina ma bai riki wani a matsayin abokinsa ba, gashi ya badda shi ya kada shi daga tafarkin Allah. Ubangiji ta ce shedan mai tabar da mutum. To wannan nadaman sai kai ta ranar kiyama, kai nadaman me yasa kai abokan mutumin kirki bane, kai nadaman me yasa baka bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma wannan nadaman ba za ta amfane ka ba, don ba za a ji tausayin ka ba ranar alkiyama. Annan ne zaka ji tausayin kanka, ka gyara kanka, ka zama mutumin kirki, ka ji daɗin rayuwarka. Wallahi da ka san irin jin daɗin da muminai bayan Allah suke ji na rayuwa, wallahi da sai ka musu hasada ma, kai da ka zama ba mutumin kirki ba, da ka san ni'iman da suke ciki da walwala da kwanciyar hankali, da sai ka musu hasada. To amma rashin sanin daɗi ma daɗi ne in ji Bahaushe. To ina ma kai ma ka bar sabon Allah da kake yi, ka bar wannan ayyuka na ta'addanci ka da kake, ka zo ka gyara halayenka, ka zo mutumin kirki mai mutunci, ka shiga irin aljannan duniyar da suka shiga, ka samu irin jin daɗin da suke yi. Wallahi sai ka yi ta tina baya kana godewa Allah subhanahu wa ta'ala, kana wuridin alhamdulillah alhamdulillah, idan ka wayi gari a cikin irin wannan hali na muminai. Saboda haka babu wani jin daɗin rayuwa a duniya wallahi idan ba mutumin kirki ne ka ba. Wa ma shay'un aladdu min as-salahi, babu wani abu mai daɗi fiye da ka zama mutumin kirki a duniya. Duk abin da Allah ya maka yi maka zama mutumin kirki ba, to baka jin daɗin rayuwar duniya. A zahiri ne ake ga kana jin daɗi, amma a baɗi ne mu'mine bayan Allah sun fi ka jin daɗin rayuwar duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yace masalu jalisi salihi was su'i, yace misalin mutumin da yake zama da mutanen kirki da wanda yake zama da mutanen banza, yace ka hamilil miski wa nafikil khair, kamar wanda yake dauke da almiski ne da kuma wanda yake fura zuga-zugi na makera. Yace kaga idan ka zauna da wanda yake sai da turare, shine wanda yake dauke da almiski kenan, sai ya zama shine abokinka, manzo sun ya ce imma an yuhdhiyaka wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajidu minhu rihan tayyiba. Ko dai wato ya dan san maka, ka san ma sai da turare ba sa rowa, sai ka ga an dan goga maka, ka samu fa'ida. Ko kuma ka saya a wurinsa ka ji turayen yayi kyau ka saya, ka samu fa'ida. Ko kuma dai in yana kusa da kai ba za ka rubu da jin kanshi ba. To haka ne mumini, in kana tare da shi ba za ka taba faduwa ƙasa banza ba, dole sai ka fa'idanta da shi, alkhairinsa sai ya shafe ka. Kamar yadda mai turare in kana tare da shi dole dai akalla za ka ji kanshin turaren, kuma in kai sa'a ma sai baka, in kana da kuɗi ka saya ka dinga sa turaren kana jin daɗi. Don Allah wannan abokin zaman bai amfane ka ma? Ya amfane ka. Yace misalin wanda abokin da ba na gari ba kuma shine kamar wanda yake zaune da mai fura zuga zugi a makera. Kai ka je kawai ka zo ka zauna kusa da makeran inda ake furawa, yace ko dai ya kona maka riganka ko kuma ka ji wari marar kyau. Idan ka zo ka zauna da wata yar garinka ana fufu, wuta da ta tsalle za ta kona ka ko jamfanka, kaga ka cutu. Ko kuma me, ko kuma ka ji wani wari na wuta irin an kona karfe haka, kaga dai ba daɗi zaka ji ba. To misalin sa kenan. Wato wannan ba wai an kushe makera bane, sana'a ne. Annabi Dawud yana kira, amma dai duk mai kira ka zo ka zauna kusa da shi yana fura wuta da zuga zuginsa, to ka sani ko in bai kona maka riga ba ma dai ba za ka ji kanshi mai daɗi ba. Amma sana'a ne mai kyau, ba mu ce ba mai kyau bane, misali ne maza su mai. To haka nan idan ka zauna da wanda ba na gari ba, sai ka tasirantu da wasu ɗabi'unsa, sai ya cutar da kai. Kai zai iya zuwa ya ɓaro ta ma wani sharri ma, sai a zo a same ku tare, sai a haɗa ku gaba ɗaya ya mutsa ku a je a rufe ku, a kama dukan ku, ko a gan ku tare a dinga dukan ku, ƙarshen ta ya zama sababinka. Ballantana kuma yau da gobe sai ka ɗauki wannan ɗabi'an nasa, kuma a ce ma wani abokinka ne ma, kawai ya ishe ka abin kunya.
ya ishe ka cin mutunci a ce wane shine abokinka, daga nan mutuncinka ya zube in an ce ai wane abokin wane ne. Saboda in kana tare da mutanen kirki za su daga darajanka, idan ko mutanen banza ne kaskantar da kai za su yi, za ka zama mutumin banza. Saboda haka matashi idan yana so ya zama mai tarbiya, ya zama abokanensa masu tarbiya ne. Alaman yana da tarbiya shine abokanensa su zama masu tarbiya. So wannan shine abu na ƙarshe. Wasiyata shine mu yi riko da addinin musulunci. Ba mutum bai da wata kima, bai da wata daraja face addininsa na musuluncin nan. la'amruka mal insanu illa bidinihi wala tatruku taqwa ittikan ala nasab laqad rafa'a al-islamu salmana farisin kama wada'a shirku nasiba abala. Baka da kima, baka da wani daraja sai in ka rike addinin musulunci. Kar ka bar tsoron Allah ka dogara da wani abu daban, ba zai baka daraja ba. Tsoron Allah nan shine a gaba, shine wanda zai baka daraja, shine wanda zai gyara maka rayuwarka duniya da lahira, ya gyara alakanka da Allah, ya gyara alakanka da mutane. Allah ta'ala ya ƙara mana tsoron Allah, ya ƙara mana imani, ya ƙara mana tarbiya, ya tarbiyantar da matasan mu wanda suke da lalatattu, ya gyara musu halayensu, ya ba su imani da tsoron Allah, su daina ta'addanci, su daina shaye-shaye, su zama masu tsayi da sallah, masu ayyuka na gari, su zama babban misali a cikin al'umma, wannan nan gaba za su zo su shugabanci al'umma. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.